A shekarun baya gwamnatin jihar Kebbi ta kasance tana gudanar da tsarin sufuri na jama'a inda ake jigilar fasinjoji a faɗin jihar Kebbi da motoci ƙirar bus na mass transit da kuɗaɗe masu rahusa. Waɗannan motocin suna ƙarƙashin kulawar hukumar sufuri ta jiha, sai dai a 'yan shekarun nan rashin ci gaba da wannan tsari ya haifar da arhawar kuɗin sufuri. Lamarin da ya sa direbobin motocin haya ke kira ga gwamnati da ta farfaɗo da wannan tsarin ta hanyar samar da motocin bus domin sauƙaƙa zirga-zirga da kuma ƙara samun yawan kuɗaɗen shiga. Za a taimaka mana game da transport mutum waɗanda ba su da abin su samu abin. Transport to sai dai godiya ga Allah gaskiya saboda abubuwa ga ci gaba na muna samu a matsayin mu na direbobi duk abin da muka kai koke na wanda ya kamata gwamnati ta taimaka mana gaskiya bakin gurgudu. Haka zalika fasinjoji sun buƙaci gwamnati ta ɗauki matakan gaggawa domin dawo da harkar sufuri ta jama'a, inda suka ce hakan zai sanya jihar Kebbi ta daidai da sauran jihohi tare da biyan buƙatun sufuri da ke ƙara ƙaruwa tsakanin al'umma. Ana fata Allah ya sa hannu da laluna su taimaka ma NATO da waɗannan motocin da aka taimaka ma talakawa facin ga su samu rangwamen sauƙin kuɗin mota. Muna roƙon gwamnati da ta fito mana da wannan motocin da ta abin da za a sa na bacin mota. Direbobi da fasinjoji sun yaba wa gwamnati mai ci yanzu bisa ga ayyukan gina hanyoyi da take aiwatarwa a halin yanzu, tare da bayyana cewa ƙarin zuba jari a ɓangaren sufuri zai taimaka wajen inganta rayuwar al'ummar jihar Kebbi. Daga birnin Kebbi, Nasiru Sha'aibu, labarun NTA.